الرحمن الرحيم وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن القرآن الفجر كان مشهودا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجت به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه جعلنا الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah godiya ya sake dawowa da mu a cikin karatun littafinsa mai girma yau 7 ga watan Ramadan. Wai ku ta faɗin datin turanci batun datin ga malam ba shi kai ta faɗi ba yau ingilishi datin nawa ban san yau 23 to shi kenan 23 May shi kenan muna cikin suratul Isra'i mun ajiye bisa kan aya na 73 ajiya mun karanto zuwa faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa in kadu la يفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. wannan shine abin da muka karanta a jiya, abin da muka fada ciki muna roƙon Allah ya yassare mana. Jiya muna cikin ayan wa izal la'azaknaka difal hayati, wanda Allah madaukaki sarki ya ba mu labarin irin muhawara da dabara da kokarin kauda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da Allah ya dora shi akai da kuma asalin abin da ya aiko shi da shi, shine dabaran da Qurayshawa suka yi ko kuma mushrikai na Bani Saqif akan waya kirkiri wani abu ya gaya musu ya haramta musu garin su kamar yadda Makka ya zama harami, ko ya sumbanci gunkinsu, ko ya zo ya bauta wa gumaka daga baya su ma za su zo su bauta mishi, ko dai wani abin da ke kama da wannan yadda asbabun nuzul malamai suka fada jiya. A duka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da isma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasancewa akwai isma ga barin sabo ga annabi, to wannan muhawala nasu duka bai tabbata ba, saboda laula an sabbatnaka,
Allah ya riga ya tabbatar da dugadugan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa kan gaskiya, bisa kan daidai, yanda wani abu ba zai iya sheka imanin shi ba. To shi sa muhawaran da suka yi da dabaran da suka shirya da duk kokarin da suka yi bai samu karbuwa ba a gun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda shi malamai suna cewa kalmar laula harful imtina'i ne, in dai an same shi to ya hana yin wani abu. Tunda an samu tabbaci daga Allah to ya hana annabi ya dan karkatan ba. Ka lura ko? Aha, yanzu mutum ne ya shiga cikin wani hali mai sananin wahala, gashi hallaka ya kai gare shi, bai da sauran dabara, sai ga Abdul Nasir ya shigo ya iske shi, sai ya fidda shi ya dauke shi, sai ya ce in ba don Abdul Nasir ba da na halaka. Which means bai ba halakan ba, saboda wani abu samuwan Abdul Nasir ya zo ya fidda shi a wuri. To kasancewa akwai samuwan tabbatarwa daga Allah wa annabi Muhammad, to ya hana shi dan karkata ne ba, wato alakar kata koda dan kadan ma ba a samu ba, saboda wujudin laula ne. Laula an sabbatnaka laqad kitta, da ka dan yi kusan tarkanu ka dan karkata ilaihim zuwa gare su shay'an, dan wani abu kalilan kuma kankani, wato kankanin cikin kankanin ba bai faruwa saboda dan karkata dan wani abu kuma dan kankani, to wannan ma ba a sami shi ba, domin akwai isma daga Allah madaukakin sarki. Don haka an ce annabawa ma'asumai ne, mun gane ko? Hilaful aula kan same su a cikin rayuwa, hilaful aula da ya yi haka da ya fi, amma sai ya haka ijtihadi wurin shi, lura da cewa akwai maslaha gaba. Ka lura ko? To idan sun yi abin da bai zama yadda Allah yake so ba, kuma sai Allah ya ladabtar da su, kamar ijtihadin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya karbi fidiya ga mutanen ainihin Badar, da aka karbi fidiya a hannunsu. Manzo Allah ya yi shawara da sahabbai, sayyidina Bakar ya bada shawara a karbi fidiya, wanda ya karatu cikin su ya koya musu sahabbai iya rubutu da karatu a sake shi. Sayyidina Umar kuma ya ce ai da a kyale su kawai, duk wanda dangin shi ke kusa da shi a ba dangin kuka ya dasa mai wuya, su san kamar yanwantaka na addini shine komai. Ayoyi suratul Anfali kamar yadda muka yi magana suka sauka suka yi bayani. Ala ayi hal yau gaba gare mu akai izan ko la'azaknaka difal hayati wa difal mamati summa la tajidu laka alaina nasira. Wato da za a kaddara alal takdir kenan, da za a kaddara cewa kai annabi Muhammad ka dan karkata kaɗan zuwa gare su akan kaddarawa, to da mun dandana maka la'azzaknaka, da mun dandana maka di'ifal hayati, linkin balinkin azaba ta rayuwa, wa di'ifal mamati da wa di'ifal mamati, da linkin balinkin azaba ta mutuwa. Summa la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu nasiran wani mai taimako alaina a bisa kanmu ba, wanda zai kare ka ya sama sababin ba za mu yi maka wannan ukuba ba. A cikin wannan aya Malam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yana da magana mai ban sha'awa mai kayatarwa, cewa da za a kaddara manzon Allah ya karba musu abinda suke fada ne, to da wannan hukuba da Allah ya yi mishi wa'idi da sai ya tabbata. To amma tabbatan hukuban bai yiwuwa ya zama na lahira, sai dai ya zama duniya zuwa mutuwa. Ya ce abinda ya sa, saboda manzon Allah in ya yi ijtihadi ne akan ya karba musu, yana ganin maslaha a ciki, to mutumin da ya ijtihadi ko da ya yi kuskure, in ma an kawo mushi musibar duniya, wannan ba zai sa lahira ya sha musiba ba. Ka lura da magana da ke faɗi? Da manzo Allah ya karba musu alal takdir, to da wa'idin da Allah ya cewa zai dandana mishi azaban difal hayati wa difal mamati, ya ce ma'anan linkin balinkin azabar rayuwa shine musiba da fitinu al'umman shi suki karba musu abinda yake nema wurin su da yasa ya bi musu nan, wannan ma ya ki faruwa. Ka gane ko?
ya shiga cikin waɗansu halaye masu sanani, sa'an nan kuma har zuwa ƙarshen rayuwar shi na mutuwa ya zamana kuma ajalin shi an dandana mai hukubar mutuwa mai sanani, amma bai yiwa ya zama hukubar lahira don ya yi ijtihadi ne na neman gaskiya. Idan mutum ya yi ijtihadi don neman gaskiya, wannan abu ba zai bi shi Allah ya zama mai sababi na fadawa a cikin ukuba ba. Ka lura da maganar shi magana ne mai karfi kwarai, illa abinda na samu wurin jallul mufassiri sun fassara difal hayati shine azaban duniya wa difal mamati da kuma azaban lahira. Ko da yake Allah bai ambaci lahira ba, ya ambaci mutuwa. To lakin mutuwa, bayan mutuwa abinda zaka samu kanka ciki sai wani abu, sai lahira. Sai sa shi ya karkata cewa ma'anan wannan shine azaban za a dandana shi tun nan duniya har zuwa mutuwa. Sai sa Allah ya ambaci alhayati wal maut. Kun gane magana? Yawwa. Sai sa mutum ya saura cikin wahala har zuwa ranar da ya mutu, ai ya dandana azaban rayuwa kuma ya dandana na mutuwa idan mutuwar ta zo mishi da sanani. To amma abin da ke bayan mutuwa bai yiwuwa kuma ya zama mishi uku ba. Wannan shine abin da wannan malami Ibn Ashur ya fada a cikin tafsirin shi at-tahriri wa tanwir al-alfaz. Idan kalmar izan harafi ne na sharadi, da ya faru da an kaza, to tunda bai faru ba, to abin da ke zama kaza kuma da ba za yi mai ba za yi ta ba. Ka lura ko kamar kalmar launi, walau takawwala alaina ba'da al-aqawili, da ya kirkiri wani magana ya gaya mana. To tunda bai kirkiran ba, to zancen la haznahu bil yamini summa lakata na min watini ba za ta taso ba. Sai sa da ya karkata zuwa gare su, to da wannan azaknahu din shi tabbata. To tunda bai karkatan ba, zance ta tabbata kuma bai zo ba. Sai sa idan yana zama harafi a nan ga amma na sharadin cewa da ya faru da an yi, to tunda bai faru ba za a yi ba. Kalmar la'azaknaka, azzauku daga zauku ne, kana ji da kyau. Sai sa fi'ili ne, kana ji. Akwai abin da yasa nake faɗi haka, ka lura da kyau. Zan zo yi maka karatu ka yi mamaki. Abin da yasa nake damuwa da wayannan alfaz. Kalmar azzauku fi'ili ne, shine test, dandanon abu. Azzaknaka, mun dandana maka, mun yi maka. إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. سورة يونس. سورة الروم يازو هكا وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مسته. an fade shi a Yunus, an fade shi a Rum. Idan muka dandana wa mutane rahma bayan wata musiba da ya same su, sai su koma baya. Shi sa kalmar azzauku shine za a dandana maka. Wa asalin shi kuma shine abinda za ka test da halshi ka fil. Imma zaki ko bauri ko daci ko duk abin da ke kama da wannan. To amma ana ambaton azaba da an dandana, saboda azaban in ya taba ko ina to jikinka baki daya ba inda zai bari, sai ko ina ya test ba bisa kan halshi kare ba tukuna. Sannan mafi yawancin kalman zauku da ya zo a cikin alkur'ani ta hanyar azaba, wato abinda da zai ma mutum duniya ne. Wato idan ka samu wata mummunan azaba ta duniya, wato test kenan, original warning yana gaba ranar tashin kiyama. To Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. A wani wuri Allah madaukakin sarki yana cewa wa inna idza azaqna al-insana rahmatan fariha biha wa in tusibhum sayyi'atun idza hum yaknatun. Shi sa kalmar zauku masdari ne na zaka shay'a yazuquhu zaukan wa zawwakan. Ya dandani abu, za a dandana mishi abu. A alkur'ani za ka zo ka samu a wani wuri a fadin Allah madaukakin sarki, kul aminu bihi aw la tu'minu innal ladzina utul ilma idza yutla alaihim
yakhruna lil azkani sujjada. Al azkan ba daga zanku bane, shi ba fi'ili bane, shi ismi ne, shi yasa shi sunan haba ne. Za mu zo mu karanta shi cikin abin da ke gemu ke fitowa daga gare shi nan, wanda gashi ke fitowa shi ba haba, bahaushe na kiran wurin haba, to shi ake kira azkan. shi yasa kar ka zo ka karanta azkani ka tama jam'i ne na azzauku. La, azzauku azaknaka mun dandana maka shi fi'ili ne, amma al-azkan shi wani abu ne, shi ismi ne. Inna ja'alna fi ahnakihim aghlala fahiya ila al-azqani fahum mukmahun wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. A wannan sura za mu zo mu karanta su. Alal akalla yanzu kun samu bambancin difference tsakanin wani abu azakana da kuma me da al-azkan. Ababa daban-daban ne totally. Wanga fi'ili ne, wanga suna ne, wanga sunan wani abu ne, wanga wani aiki ne za a yi maka. A cikin wannan ana ba da isharan da ya faru to daga abin da za a dandana maka la'azakana ka da mun dandana maka di'ifal hayati. Kalmar di'if shine dobron abu. Ka gane ko? Idan ka ba mutum 10 in an ce ka kara mishi di'ifihi bi ma'ana ya zama 20. Asalin shi da'afa ya da'afu yana zama di'ifan, ya linka, yana linkawa linkin ba linkin. Yakan zo da da'afa ya du'ufu. In ka ce ya du'ufu ya yi rauni. Yauwa da ainun ya zama don ma'anan shi rauni, shine mutum ya rasa karfin jiki, ya kasa tashi ko rashin lafiya ko abin da ke kama da irin wannan. To don haka ya kamata hankali ya koma kan wa'annan ababa, a iya bambanta su. Karka zo kana dokan linkin ba linkin ka dangana wa rauni. Su masu rauni suna su ne almustad'afina min ar-rijali wan nisa. Kana ji wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, ba aka linka musu ba wa'anda yake su ne masu rauni. Wa qala allazina istakbaru lil lazina stud'ifu wa iz yatahajjuna fin nari fa yaqulu du'afa'u, masu rauni fa ya'lamuna man fasa ya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adadan. Shi sa da'afa ya da'afu du'ufan, da'afa ya du'ufu, du'ufan shine rauni, da'afa ya da'afu da'afan shine linkin balinki. Don haka alkur'ani yana gaya wa matan annabi Muhammad, ya nisa annabiyyi man yati min kunna bi fa'ishatin mubayyinatin, Allah ya ce yudha'afu lahal azabu di'ifaini. Ya ku matan annabi Muhammad, wanda ya kuskura ya zo da aiki ta alfasha daga cikinku, azabanta ba irin nauyin sauran azaban ordinary people ba ne. Za a linka mata nata azaban double, saboda mai tana tare da shugaban halitta Muhammadu Rasulullah. To idan wanda ke tare da manzon Allah in yayi laifi nashi azaban double ne, to ashe inda za a kaddara shi annabin kansa in yayi nashi yaya zai zama? Sai ya zama linkin ba linki. To wannan kuma a cikin komi, a cikin komi. Hal wani malami ya ce han malamai laifinsu azabansu double ne akan bisa kan waɗanda suke ami. Ya ce me yasa? Saboda shi ya sani. Shi ya sani kuma ya yi taurin kai, ya kiyaye je ya yi. Shi yasa ga azaban ya yi laifi, ga azaban taurin kai. To amma jahili ko da ana gaya mishi, watakila ilimin shi bai kai ya san azaban ya kai sanani irin wannan ba. Yawma tukallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'ana Allah
وأتانا الرسول وقالوا ربنا إنا أتانا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا رواية حفص كده كاجي ورش yana karanta wal'anuhum la'anan kasira idan ka rubuta kabira da kasir in baka sa musu digo ba rubutu iri guda ne a wurin digon kawai su isa kewa alkurani da ba digo daga baya ne aka zo aka yi mishi digo don a bambanta shi saboda waɗanda ba larabawa ba sun shiga musulunci wanda da ba rubutunsu ba abin yana musu kama amma su rubutun larabawa ta da irin su sai dina ali fa'un shi da kafin shi ba iri guda ba ne ni ne wanda da kai ba digo biyu ko kuma mai da fa'un digo kasa ba baka gane difference no haka kuma ta'un da sa'un da ba'un kowane na da irin nashi girma yana da irin nashi kafo amma akwai kamanni kwarai da gaske to da aka zo aka ja lokaci zamanin Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafi lokacin Marwan ibn Hakam yana kan halifanci a lokacin nan ne da yawa aka samu futuhat alaka shiga Turki aka kama Istanbul duka ya shiga daular musulunci an karbi Libya da Algeria har an fara shiga Morocco da su Andalus da su Libya so wa'annan duk ba larabawa ba ne ka lura ko to sun shigo cikin musulunci da irin nasu al'adu da irin to yanzu suna koyon Qur'ani sai sa harafin na musu karo don haka Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafi shi ya kira malamin nan al-Asim ya zo ya bambanta tsakanin ba'un da ta'un ya bambanta sa'un tsakanin su dot da dal ya bambanta ta'un da za'un ya musu bambanci da wurin yi musu a shakal shine digo daga baya kuma aka yi musu wasali yadda abin ya zama sauki wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka musu da alheri sai sa inda zaka rubuta kabiran da kasiran in baka sa digo ba to rubutun iri guda ne shi kafin nan bai sakewa amma babun nan idan ka share digon kasa digo uku sama ya zama sa'o ka gane ko yawun kuma yana nan inda yake rawun kuma na nan inda yake bambancin nan tsakanin ba'un ne da sa'un maimakon digo guda kasa in ka mai da shi digo uku sama shi zama kasiran to kai musu azaba da yawa kenan kabiran kuma kai musu babba to Allah ne ya ji tausayin mu wa iza la'azaknaka difal hayati alhayat shine abinda duk abinda ka gani a duniya yana da irin tashi rayuwa komai yana da irin tashi rayuwa to amma rayuwar dan adam akwai hasirin Allah a jikinsa ran da aka sonke shi sai a ce wani ya mutu to wannan hasiri shine rai wanda nan gaba za mu yi magana a kanta insha Allah difal mamati da linkin balinkin kuma azaban mutuwa sai sa yau ibnu ashur ya sake mini kalman cewa lahira na siya kan mutuwa amma lahira ne to bayan mutuwa ne amma har zuwa mutuwa ne to shi dai ne mutuwa Allah shine masani summa la tajidu laka nasiran alaina sannan ba za ka samu wani mai taimako a kanmu ba bi ma'ana in Allah ya yi nufin yi maka haka duniya baki daya ba wanda ya isa ya baka kariya to Allah ya kiyaye mu wannan ya zama dole malamai su ji tsoron Allah su faɗi abin da Allah ya faɗi kada su kirkira zance su dangana ma Allah akwai hasari kwarai wa annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mishi haka to kai da ba shi ba to kai naka ba magana to shi yana da garanti ba zai kauce ba domin yana da isma kai ko baka da garanti to dole shi kai takasansan cikin fadin cewa haka Allah ya ce ko haka annabi ya ce ya zama maka dole kai takasansan tunda baka da isma manzo Allah shi kai yana da wani abu to duk da isman shi aka gaya mishi haka kai da baka da isma fa to yin takasansan ya zama tilas kuna fahimtar karatu da kyau wannan na nuna muku hasarin da muke ciki na wannan zamani da irin ababen da ke faruwa wallahi summa tallahi Allah ya ji tausayin mu je gaba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبسون خلافك إلا قليلا
Allah madaukakin sarki a wannan aya malumman tafsiri sun ambaci mishi asbabun nuzul da yawa. Daga cikin abin da suka fada cewa Qurayshawa sun kulla da mara neman su fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka a tilas. Ubangiji sai ya gaya wa annabi Muhammad da ko sun yi wasa sun yi to da sai sun ji ta ba daɗi. Ana fidda kai dole Allah madaukakin sarki yana zuwa musu da hallaka kamar yadda ya yi alkawali, kuma shine sunnan Allah akan dukkanin annabawa. Wayansu malaman tafsiri sun ce wannan abu ya faru ne a Madina bayan komawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Qurayshawa sun zo sun cewa annabi Muhammad mutanen Madina Yahudawa cewa garin Sham garin annabawa kenan, garin manzannai kenan. Idan ka ce kai annabin Allah ne gaskiya, to ai ya kamata ka bar Madina ka koma wurin ka je ka zamna. In haka ya tabbata to za mu yi imani da kai mu gaskata ka. Su nufinsu annabin karshen zamani an ce musu Madina zai rayu, wurin zai mutu. In annabi ya yadda ya fita su proof mu duniya ba wani abu ba shi ba ne. To Allah madaukaki sarki ya saukar da wannan aya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayansu maluman tafsiri sun ce yayin da suka gaya ma annabi haka, hal suka ce mishi ba abin da ya hana ka komawa Sham da zama shaidin tsoron Rumawa, kana gudun kasu zo da yake suke da karfi sun mamaye wurin. In kai annabin Allah ne, ayin ka koma wurin Allah ya kare ka, ba abin da zai same ka. To sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya doki da mara ya fita ya tafi yakin Tabuk. Yakin Tabuk kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya kusan 1000 km daga Madina zuwa ga Tabuk. Su ko Rumawa an kai dab da bodon su ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zamna kwana 29 sun kasa fitowa. Da yawansu da duk abin da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shakkan su yasa manzo Allah ya ji ya same su ya zamna kwana 29 ya ba su tayi, duk abin da ya ba su tayi na su fito a gwabza, ina sun gagara, sun kwashe kayan su nasu da nasu suka guje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo a cikin murna da farin ciki da ganima. To sai Allah ya saukar mishi wa qur rabbi adhilni mudhala sidqin wa harjini mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Sa'annan aka saukar da wa'idi akan Yahuda wanda suka nufi su fidda manzon Allah a Madina. Da ya fita akan maganan da suka yi mishi, to da ya zama mishi ukuba, Allah da ya halaka su. Saboda duk wani annabi wanda mutanen shi suka yi dabaran fidda shi garin shi da yake, to yana barin garin Allah yana kawo musu azaba, ba wanda zai tsira daga cikinsu. Wannan shine abinda masu asbabun nuzul da yawa suka fada. Lakin idan muka mai da hankali, wannan sura makkiya ce. Kullu rako ka kumanta karatun da kyau. Wannan sura makkiya ce. Wannan firar da ake yi duka ana yin firar nan ne akan mutanen Makka. Kuna ji da kyau? Firan ga duka na suwa ne na mutanen Makka ne. Tun daga bayan wala kad karramna bani adama wa hamalnahum fil yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yakrahuna kitabahum wa la yuzlamuna fi man kana fi aziya ma fa huwa fil ayrati ma wa adalsa wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayka. Dawa ake magana da mutanen Makka, shi yasa the same people ake maganan su kuma ne wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi. Saboda shi malaman sun ce maganan da ya fi inganci cikin wannan shine mutanen Makka wata rana sun kulle suka zamna darun nadwa, suka ce batun Muhammadu ya ishe mu, ya kamata mu doki mataki mai sanani bisa kansa. A lokacin da suka yi wannan shiri, sai ga Iblis ya zo da sifa ta tsofo, shi ma zai shiga. Sai suka dakatar da shi, suka ce wannan shawara ne na mutanen Makka, ba ma son bako a cikinmu. Sai ce ba batun Muhammadu za ku yi ba, ni ma wannan ya dame ni, na zo ne daga Najidu, kuma a wuri na za a samu shawarwari masu amfani, don ni ma batun shi ya ishe ni. To sai suka kyale shi ya shiga. To wurin nan ne suka yi shawarwari cewa abin da ya kamata
ku bar mu kama shi mu daure shi ya daina fita, domin yanzu mu ba mu jin maganar shi, amma baki da ke zuwa garin nan in yi musu magana suna karba. Ga musulunci shi ya fara yaduwa, wayansu gari ma Madina gaba daya mutum fiye da 70 da wani abu sun zo sun shiga musulunci. Idan suka yi karfi me kuke gani? Sai Iblis ya ce ku dakata, in kun daure shi gida akwai dangi shi da yan uwan shi sun kwance su Hamza na ciki, me za ku yi? Ba za biya bukata ba. Ce to yanda za a yi mu yi kokari mu fidda shi mu kore shi ya bar gare. Ya ce wannan ma ai ba sabuwar dabara ba ce, kun san shi da dadin baki, in kuka fidda shi garin ga ya je wani wuri ya musu magana suka yarda da shi, suka zo suka yi karfi, wata rana sun zo su kore ku garin nan. To shine Abuja da ya ce to ni ina da dabara ban ga kun faɗi ba. Ce me dabaran ka? ce ku bar mu je mu kashe shi kawai, magana ka ne. Ni na dauki nauyin kashe shi, ya so dange shi kuma su kashe mutanen Maka su zama lafiya, abin ya kare. Sai ya ce wannan ma dabara mai kyau ne, amma ko wanda tafi ta kyau. Sai wata tafi ta ya ce to ka gani yanzu kai kare ka kashe shi, za a zo a kashe ka da matsayinka cikin Qurayshawa bai yi ba. Kowa cikin ku nan ya ba da dan shi zarumi mai karfi, su taru su te su yi wa annabi ca so guda, su kashe shi kashi kis, to dangi shi ba su yi fada da kuduka. To dole karshe sai su ce inda haka a biya su diya, rakumi da riba sai a bayar ba, magana ya kare. To shi ke nan kama wannan shi ne ra'ayi. To wannan shi ne sababi da suka sara da gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki rannan ya yi mishi izini ya yi hijira. To firan hijira mun saba yi, mun yi cikin sira, kar ya doki mana lokaci a cikin karatu. Idan wannan ya zama shi ne magana, to ayan da ke cewa min karyatika allati akhrajatka, kana ji da kyau, wa'annan da suka fidda kai daga garinka. A wannan aya wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha, sun yi kusan su fidda kai, tunda sun yi kusa ba su yi mai ba. To wancan aya kuma ya ce garinka da aka fidda kai, kuna jin magana? Sai sa yanzu su suka fidda shi, ko dai sun yi kusan su fidda shi ne. To saboda haka sai malamai suka samu tattaunawa cikin wannan mas'ala, suka ce niyyarsu su fidda shi shine Allah ya bada labari, abinda ke cikin niyyarsu kenan, amma fitan Allah ne ya mai izini ya fita. Kun lura da magana? Domin niyyarsu su fidda shi nan bai faru ba, amma yanzu zuwan da suka zo Allah ya mai izini ya fitan nan, niyyarsu yi wani abu ne su kashe shi, ba niyyarsu yi mai ba su fidda shi ba. Kun gane difference? Shi sa a wannan wuri wa in ka zo la yastafizunaka min al-ardi. Al-ardi anan ga ana nufi ardul makkata. Al-Qur'ani akwai lokacin da zai ce al-ardu yana nufin fadin duniya gaba daya. In ka ji halakar samawati wal ardi, kana ji da kyau, yana nufin wal ardi ciki, yana nufin duniya ko ina. To amma za a fidda kai min al-ardi, inda Allah ya ce au yunfau min al-ardi. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tukatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Ma'ana shafi da su duniya? No, a fidda su cikin wannan gari bigiren da suke. Shi yasa alqur'ani kai itlaqin lafazin ardi yana nufin duniya, ya kai itlaqin lafazin ardi yana nufi wani bigire ko wani gari ko wani unguwa. Kun lura da kyau? Wa in kadu la yastafizunaka, kalmar al-istifzaz shine mutumin da zai zo ya fitine ka da wani irin abin fitina mai sanani har ka bar inda kake domin ya huta. Amma a luga, mutumin da zai tumbuge daga karkashin kasanka ya yi wulgi da kai bayan duniya, ya fita kai inda kake baki daya. To wannan shine manufansu. To Allah ya ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha, domin su fidda kai daga cikin ita wannan gari ta Makka. Idan ya zama na maganar Makka ake yi, in asbabun nuzul na Madina ya tabbata, domin ruwayoyi sun yawa kan shi kwarai, amma duka da ifai ne. Malamai sun ce sai dai wa'yansu suna karfafa wani daga ciki. Hal wani malami da na bi bayan tafsirin shi
na ja sai zo ce yana yi wa ayan ya sauka 2 times yana yi wa mutanen makka sun yi nasu mutanen madina kuma sun yi nasu. Shi ko wani malami da ya je gaba ya ce a'a wannan abu makka ya sauka amma yan madina su ma sun yi irin nasu amma nasu bai tabbata ba. Wani suka ce ayan gaba ɗaya maka ya sauka amma waki an madina ya sauka, lakin da ya sauka madina sai annabi ya karanta musu abin da ya aka saukar mishi shi daga makka. Kun gane magana? Sai za kasancewa ayan makiya kurun bai tabbatar da cewa abin maka ne kane. Ka lura? Illa idan ka bi siyakin aya kaga ana magana da Qurayshawa ne. Allah madaukakin sarki shine masani. Wa izan da kuwa haka ya tabbata sun iya sun masa sun fidda kai kuwa la yalbasuna khilafaka, da wallahi bayan ka ba za su tabbata ba illa kalila sai yan kwanaki kadan kurun za su yi bayan ka. To Allah ya ce kalilan, mu mun fassara shi mu ce kwanaki kadan, amma kwana kadan wurin Allah yana ya duki shekara, yana ya duki shekara biyu, ya ba ya duki shekara 10 ma. Kai wurin ka ne shekarun na da yawa, yana da yawa, amma wurin Allah wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, wanda ya wurin Allah kamar 1000 ne cikin lissafin ka. Sai sa kai baka kai 1000 ya ba kai wanda ya ba wurin Allah madaukakin sarki. Allah ya yi amfani da kalmar da karkata ma gobe ko jibi. In ji Imam Zuhaili a cikin tafsirinsa, tafsirin Munir ya ce wannan aya da mutanen Makka ake, kuma sun yi kokarin fidda manzon Allah ne, kuma su ne sababin ya yi hijira din, domin sun zo kashe shi ne tukuna Allah ya mai izini ya fita. Kullum magana ba su suka fidda shi ba, sun so ne amma bai faru ba, amma Allah ya mishi izini, shi sa su ne mana su ne sababi. Ya ce to wannan alkawali da Allah ya ce la yalbasuna hilafaka illa kalilan shine abin da ya faru bada. Bayan manzon Allah an fidda shi Makka ya yi hijira ya koma Madina, da shekara 1 da wata 6 yakin Badar ya faru. Dukkan manyan Qurayshawan nan da suka zamna a wurin suka tattauna a yi manzon Allah wannan makirci, an kawo su Badar aka yanka su baki daya. Idan la yalbasuna hilafaka illa kalila, tunda sun kulla maka sharri har ka bar garinka, to bayan ka ba za su rayu ba sai yan kwanaki kadan Allah ya musu azaba. Yace meye hikiman a kawo su Badar ba ya musu azaba cikin garin ba, domin sunnan Allah ga annabawa in kun kori annabinku cikin gari yake halakawa. To amma wayannan mutane wani gari suke? Makka garin wane ne? Allah, akwai hurumin Allah a ciki, ba za a taba halaka maka ba tun da aka yi shi hanyar mutu. To amma wayanda suka yi sababin shi aka fidda su aka kai su wani wuri aka yi mai aka halaka su. Ai ba garin ne problem ba, mutanen garin su ne problem. Sai sa ko da a ina ma aka kai su aka halaka su, abin yayi wani abu. Malam ka fahimci Qur'ani da kyau? Malam san da ka gane abin da na faɗi sosai. Wannan karatu da muke yin ga daga gan ina sayuwa kai domin mu fahimci abin fahimta na kwarai da irin aqwalul ulama da kuma kai kawo da repetition da mairaba. A wannan zai baka dama kaman ashe idan wani ya ce haka ko wani ya ce haka ba ya yi son zuciya ba ne, ba ya yi da ra'ayi ba ne, yana da wani abin da ya dogara kai. Amma wannan bai hana ka gama rayuwi da wannan ka zo ka iya karajjara mas'alan ka gane magana wanda ya fi karfi a ciki. Kuma duk lokacin da ra'ayi ya zama shine rajihi a wurinka, to aiki da shi ya zama maka dole. Mas'ala su zama 2 ko 3 ko 4 abuwal ko da 10, in ka kasa rajjaha ko guda, in kai mai sauki Allah ba ruwan shi, in kai wanda ya fi sanani Allah ba ruwan shi. Amma lokacin da wata guda ya fi guda ƙarfi a cikin zuciyarka cewa kai wannan magana ne na wani ya fi dacewa, to a lokacin duk lokacin da wannan abu zai same ka wannan ya kamata kai. Baka da dama ka koma kuma can baya. Domin me yasa za ka yi wannan dole? Domin wannan ya fi zama tabbas a cikin zuciyarka. Abin da ya fi zama tabbas ba ra'ayinka ko tunaninka ba, bayan binciken dalili. Bayan binciken dalili, a lokacin da in ka rajjawa wani mas'ala, to a wurinka wanda ya kamata ka yi ka. To amma yana yiwa ka yi rangwami kuma
yana yi wa kai rangwami amma ban ba zatin ka ba ma wani idan ya shiga cikin wani different condition. Ko gane wannan magana? Abdullahi ibn Abbas wani soho ya zo tambaye shi ne ya zumi na yin sumbanci ba tana na yin kisi ta yace ba komai. Ka gane? Sai wani samari yana tashi sai ya tashi da ya ji wannan magana sai ta mutum na da azumi ya yi sumbanci matan shi sai Abdullahi ibn Abbas sai duba sai ce yau ba ya yi shi kare ne yanzu ga faɗi magana guda biyu ko ba ka nan ba samu karo ba mata da mata ba shi kenan ba sumbanta da sumbanta mai difference to amma ya ga wanga sofo ne shi ko mace ta kama hannun shi ba kan ce ta gaji tukuna ya san mace ne amma wanga sabon hango a kyale shi da sumbanta da azumi me kake gani zai je baro to shi sa aka taka mai break watakila kun fahimci to Allah ne ya ji tausayin mu to haka malamai suke karban magana ka samu magana guda da 2-3 wurin malami guda amma ba son zuciya yi ba ka zama Abdullahi ibn Abbas wannan fatawa ta son zuciya ne ka zama son rai ne lura da halin wanda ya tambaye shi ka lura ko ya lura da halin wanda ya tambaye shi ya ba shi jawabi irin wanda ke dacewa da shi amma kuma fa'aina duk lokacin da maslaha ya tabbata to fasamma sharhullah inji ibn al-qayyim al-jawzi harkan addini kenan in dai abu ya tabbata ya zama shine ainihin alheri to nan Allah yake son abi saboda waf'alul khayra la'allakum tuflihun komai idan ya zama shine alheri ku yi inji Allah madaukakin sarki to Allah ne ya ji tausayin mu wa iza Allah yalbasuna khilafaka illa qalila kalmar al-istifza wa in kadu la yastafizunaka ya zo alqur'ani su uku ne kawai kuma duka cikin surar kare mun karanta guda wastafziz man istata'ata bi sautika wa ajlib alaihim bi rijlika wa bi haylika wa rijlika wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura da wannan aya wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi nan gaba za mu karanta فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا مذاك سامو الاستفزاز القرآن با سي سورة الإسراء ميميتي سوكو وإذا لا يلبسون خلافك إذا هكا يا تبتا كوا بزاسو تبتا باينك با اللبس shine mutum ya zamna wuri ko ya saura cikin abin da yake to ba za su tabbata ba kuwa in ji Allah madaukakin sarki ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث كاجي فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم shine zaman da kai a cikin rayuwa amma khilafaka shine bayanka a cikin karatu akwai kari da ya karanta khalfaka idan ya karanta khalfaka kaga ban bukatan dogon magana ya fito fili to amma khilafaka me yake nufi da khilafaka shine wanda zai maye maka daga shine sunan khalifa kuma ya zo magana yayi wadiya saboda me yasa idan ya fidda kai wurin ba shi zai saura ba to in ya fidda kai wurin ya saura ai ya maye maka to wannan mayau da suke nema su zamo a makka su samu daraja bayan fidda manzon Allah to wannan abu ba zai tabbata gare su ba to shine Allah ya kawo su badar ubangiji ya yanyanka su a wannan wuri yakin badar duk mun yi tafiran su don shi mu je gaba lada ya isa haka nan ya kamata mu yi karatun da yawa kanan ji سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا wannan doka da muka gaya maka ya kai annabi Muhammad da cewa da sun fidda kai da bayan ka Allah ya halaka su nan take shine al'adan Allah sunnata man kad arsalna qablaka shine al'adan manzannan da muka aika kaminka tsakanin su da Allah wala tajidu li sunnatina ta'wila ba za ka samu sakiya akan wannan al'ada tamu ba shi aika Allah ya saba in ya aiki manzo aka fidda shi gari ya halaka mutane gari ka lura da kyau
to wannan halaka mutanen gari in sun kori annabinsu to ba za a samu wanda zai sake shi ba. Duk lokacin da wai su suka kori annabinsu to shi halaka ya zo musu. Wannan shine sunan Allah a ban kasa. Kalmar sunna a Qur'ani, idan Qur'ani ya yi itilakin sunna kullum, shine al'ada, abin da ke gudana yau da gobe, shine ma'anar shi a lugha. Allah madauki sarki ce kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi wa kad khalat yace sunnatul awwalin. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستكفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تأويلا. shi sa duk inda Qur'ani ya zo ya ambaci sunna, sinun da domba shine sunna malam, shine al'adan Allah, ba sunna da kuke ji na kunninku ba. Amma idan sinu ya zama da fataha, shi kuma ya zama sana, shinun bai samun damma lokacin sunan shi ne shekara. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 khalfa sana. Amma idan ya zo da sinun kasra, nunun kuma ba shadda, shine gangadi. La ta'khuzuhu sinatun wala naw. Kana gani idan bi karatu ya kai wannan harshen shi dan gwabce ya maida sinun ya maida damma fataha, kana gani me kake gani? Komai bai bata ba. A rubutu yana iri guda, watakila halishi ga yi nauyi, watakila. Jiya cikin sallah ba ku ga kamar ana bacci, kamar na bacci kada, amma daga gaba na baguna ta da murya na wurin gyara wani lokaci. Bagun murya na ya karfi ba, wannan murya ya kamata ya karfi don halishi ne ya dan gwabce ba. Mai karatu ba zai yiwu a kyale ba, saboda inna Allah la yuhibbul muttaqin. Zai karu? Ba zai karu ba. Ma'ana inna Allah la yuhibbul muttaqin, Allah baya son masu tsoronsa. Babu la inna Allah yuhibbul muttaqin. Ka gane ko sai halishi ya gwabce irin tabi'an shedan na kullum ko almajirai ya yi kokarin sa musu karaya. To ba za mu karya ba insha Allah, kuma za mu gyara, kuma wanda aka gyara kuma ba za su yi fushi ba insha Allah. Za su karbi gyara, saboda gyaran shi ya fi wani abu, shi ya fi alheri. Don ba zai yiwu a kyale wannan lafazi ya wuce a haka cewa Allah baya son masu tsoronsa, ai kaga ba zai yiwu a kyale ba. Dole gyaran ya fito da ƙarfi, maganan kuma ya zamana ya tafi daidai kamar yadda Allah yake so. Idan mun itilakin sunna a luga, shine tabi'a, al'adan da abu yake kai, kuma shine wayadin sunna a cikin alkur'ani ko ina biduna istisna. Duk inda ka ji sunna Qur'ani shine tabi'a, al'ada, shine abin da mai shi ya saba yana yi. To Allah ya saba in kun fidda annabi garin ku da karfi ya halaka kowane annabi ne. Shi sa kun yi ma annabi Muhammadu ayyuka. Kun gane wannan magana? Kar ka zo ana magana sunna ka ce ya ce sunna Qur'ani ka dai ka doko wayannan sunnoni kana magana ba ta suwa ke ba. Sam shiriri ta da shirki ne, wannan ba karatu bane. Amma bayan Allah ya aiko annabi Muhammad, shi ma manzon Allah ya rayu a cikinmu, ya practice abinda Allah ya aiko shi da shi. Shi sa irin halayen da annabi ya rayu da shi, shi ma nashi al'adun shi ya zama sunna na annabi Muhammad. Kun gane magana? Shi sa idan shari'a yanzu ana magana aka ce sunna in ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al'adan da annabi ya rayu a bisa kai, to sai malamai suka kasa shi uku masu karfi. Daga cikin wayannan ababa abin da ya fadi ko abin da ya aikata ko aka aikata bisa kan idonsa
bai hana ba. Ka lura? Wannan zai jawo ka bisa kan wata mu'awara da aka yi shekarun baya da shugaba Gaddafi. Shi ya ce aikin da annabi ya yi shine sunna. Lura da lugawo, saboda al'ada abinda kake yi shine al'adanka. Ya ce ba abinda annabi ya fadi ba, abinda aka fadi ba sunna bane in ji shi. Ya ce idan da duka sunna ne to maganganun da ya yi kamin annabci ina suke. Ka ji wannan magana? Me za ku ce? Wa zai bani ansa mai kyau in bulun shi da shi so guda? Wa zai bani ansa mai kyau cikin ku? Ya kamata ku samu ansa. Ni kuma ba zan ba ku wannan ansa ba. Amma ya yi magana. Ya sa maganganun shi kamin annabci. Amma wayannan maganganu su menene? Suna aiki shari'a ko ba su aiki shari'a? Yanzu za ka gaya mini me yasa ba su aiki shari'a? Annabi tun ba ma da annabcin ba ya taba yin abin da ba daidai ba? Ya taba fadi abin da ba daidai ba? Me ya hana su aiki shari'a? Me zai hana su aiki shari'a? To yanzu ba ni ansa. Abin da tambaye ka ba ni ansa. Wannan da ka ce babu to yawo to da wahayi bai fara zuwa ba, lokacin da wahayi ya fara zuwa lokacin umarni ya zo a yi mishi biyayya. Amma kamin wahayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da kiyayewa na isma daga Allah, domin annabawa Allah na kiyaye su tun kamin su zo duniya. Ba sa fadawa cikin kuskure, ba sa fadawa cikin aikin asha, ba sa yin duk wani abin da mutum zai yi a ce kashi. Shi ba annabi da wannan yake zuwa duniya, saboda shi annabta wahabiyan ne ba kasbiyan ba ne, kyauta ce daga Allah. Ba wani sallan da za ka yi a baka ka zama annabi. ba wannan nafila, ba wannan kira'a, ba wannan zikiri, ba amma ka zama waliyi kan kai fama ka bi Allah ka sai a sayin daka wilaya ka iya ka samu. Shi wilaya akwai wanda aka ba su kyauta, akwai wanda suka yi fama suka samu. Amma annabta kan babu, ba wani abin da za ka yi ka zama annabi. Shi annabi Allah ke cusu ya fushi mutum. To saboda shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, komansa da maganganunsa har gobe suna aiki a cikin shari'a. Yana cewa du'itu fil jahiliyyati khilfil fudul walau du'itu fil islami la ajabt. A zamanin jahiliya an kira cikin ilfil fudul. Ilfil fudul shine wayansu mutanen kirki maka suka gama baki, kamar garin gaya ya zama garin baki, mun samu wayansu miyagu, in baki suka zo ana musu 419. Daga yau ba mu yadda duk wanda aka taba shi ko aka taba hakkin shi mun saya mu defend shi, don muka kyale aka garin ya bata an zo a bar zuwa. Da aka yi shawara da manzo Allah ba zai sa hannu ciki, ya support aka rike wannan abu, ya kara wayansu dokoki bisa kan wayannan ababa. Shine in ba ko zo ma kayan shi bai kare ba, su karbi su saya su ajiye mai kudi su aika mai, ko ya zo sabon shekara ya karbi. In ya zo kudin shi ya bata ya bashi su bashi taimako ya koma. In ya zo wani ya dargace shi su masu mai shi su karbi kayan mai shi hannun shi su mika. Irin wayannan ababa duka manzo Allah ce ko da yau da musuluncin gaba ne aka kira ni cikin wannan abu da na ansa, in ji annabi Muhammad. Sai sa maganganun annabi na jiya da na yau, na kamin annabci da na bayan annabci, duka abu iri guda ne. To amma kamin annabci babu ci ku yi dole, ko akwai wani abu ne, halaye ne na me, halaye ne na kirki. Amma bayan annabci ya zo ku yi sallah dole ya zo, ku yi azumi dole ya zo, ku yi zakka. Wannan shine difference da ke tsakanin zartuttukan shi kamin annabci da zartuttukan shi wani abu bayan annabci. Na kamin annabci na gyara halaye ne, na bayan annabci kuma na bin umarni ne. Kun gane wannan magana? Shi yasa kaulin annabi sunna ne. Ban sun ba ku ansa ba, na sun kyale ku ku nemo ansa na da kanku. Zancen annabi Muhammad sunna ce ne. Sannan kuma aikin da ya aikata idan bai zo khususiya tashi ba, ya zama masu koyi da shi sunna su yi koyi da shi. Akwai cikin ayyukan manzon Allah shi kadai yake da dama ya yi wannan khususiya kenan nashi.
idan aka ce wanga khususiya ne na annabi ba ka cewa annabi na yi ai sunna ne na yi a'a ka bar mishi kayan shi kana ji da kyau. Sannan na uku shine abinda aka yi gaban shi bai hana ba, malamai sun kara shi cikin al'adar annabi. Me yasa? Saboda la yaskutu an batil, ba a yi ba daidai ba gaban shi ya shiru. Wato idan an yi gaban shi kaga ya shiru abin ya zama wani ya zama daidai. To wannan sunna da ake magana a kai a shari'a yanzu an ce sunna ba sunna kenan Qur'ani ba, na Qur'ani yanzu kun gane wanga shine sunna guda uku da malamai suke kafa hujja da shi. To shi ke mukabilin bid'a, wannan sunna shine mukabilin mai bid'a, shine asar gurabu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya shafi manzon Allah to duka mai kyau ne, amma wurin sunan sunnan to akwai mummuna akwai kuma mai kyau. Saboda hadisin Muslim, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya kawo sabon sunna mai kyau cikin musulunci, Allah ya bashi lada, wanda ya kwaikwayo shi kuma ya samu irin wannan lada nashi. Wanda ya kawo mummunan sunna kuma an rubuta mishi laifi, wanda ya kwaikwayo shi ciki an rubuta mishi laifi. Sai sa in kai da'awan sunnanci ka tambi kanka hasanatun ne ko sayyi'atun ne. Shi sunna akwai hasana akwai mai kuma akwai sayyi'a. Me sababin abin da yasa za a yi wa shugaba azaba double kamar yadda aka yi wa idi cikin ayoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saboda da ya amsa ma'arna to da shi yana da wannan laifi, wanda duk ya koyi da shi kuma yana da me, yana da wannan laifi, yana da kuma samun reward daga wannan laifi. To saboda shi sa ai mai laifin nashi ai mishi nasu kuma, saboda shi nashi ya zama double. Ka lura? To don haka idan mun zo mun karanta wa'annan aya, sunnatan man kad arsalna qablaka min rusulina, sunnan ubangiji wanda yake gudanar da shi, haka zaka yi shi karatu akan wa'anda arsalna muka aika kamin ka kai annabi Muhammad min rusulina daga cikin manzannanmu, shine idan an fidda su Allah sai halakar da wa'annan mutane. Sannan wala tajidu li sunnatina tahawila, ba za ka samu sakiya akan wannan al'ada tamu ba, in ji Allah madaukaki sarki. Ni ina tuma yanzu za mu ga nayi. Masha Allah, ko da ke yau mun yi jinkiri ai ko? Yau na yi jinkiri mun fara karatu late kada. A lokacin mu ya riga ya kare. To ala hayyi hal, wannan shine sako da ke cikin wannan aya na cewa sunnan Allah ga bayinsa in sun sananta wa annabi Muhammad ko annabi cikin annabawa bayan su zai halaka. Wannan abu malamai suka ce don mai aiki irin na annabi Muhammad, mai isar da sakon Allah a cikin al'umma, a duk lokacin da aka kuntata mishi, aka yi mishi ba kyau, hal aka fidda shi ko aka kashe shi, to ku da zaman lafiya kuma sai ranna. Ya faru akan sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu. Tun bayan kashe sayyidina Usmanu, musulmi ba su zama lafiya ba da yau. Tun bayan kashe sayyidina Usmanu, sai sa ran da aka kashe shi, Ummu Salma ta ce wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'azakaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Tun bayan kashe sayyidina Usman, tun wannan lokaci rigimar sayyidina Ali da sauran mutanen da suka oppose shi ya tashi, aka je gaba, hawari suka fita a cikinsu. Ma'awiya yake sallama Talhatu da Zubair sun ka bashi lokaci, suka ga kamar yana jinkiri, suka je suka doko sojoji daga Makka, aka zo aka yi marikati Jamal, aka yi Siffin, gashi nan
ya zo ya zama sababi na sa bandur mai girma tsakanin bangaren sunni da shi'a, wanda musibar nan har yau ta ki karewa. To kowane community su kiyaye Allah, kowane gari ko kiyaye Allah, don mai ba da sakon Allah da sakon annabi Muhammadu, kai naka dabaran makirci a fidda shi domin son zuciya irin taka, to abin da ke zuwa baya shi ne azaban Allah, kuma alkawalin Allah ne lan taji da sunnatin lahi tabdila, Allah baya sake ba. Azabu billahi tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera walhamdulillahi rabbil alamin. Mai tambayan kama ba ka bar mu kai suratu abasa. To ka gani ko tambaya game da asbabun nuzul na suratu abasa mas'ala ce mai wuya kwarai, irin minisin kanga ba zai ba ni dama in walwale abin da kake son nan ba, don na san direction na. Ni na sa abin da ya sa ake wannan tambaya, saboda an ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Malaman tafsiri da malumman hadisi sun rawaice waya, a takaice zan gaya maka don lokaci mu bai ba mu dama mu fayyace wannan mas'ala. Cewa wata rana annabi Muhammad ya samu Qurayshawa manyan suna sauraransa, suna mishi tambayoyi yana ba su jawabi, ya ga kaman sun concentrate, shi kuma yana kwadan yin imaninsu. Yana cikin wannan hali da su sai ga wani makaho ana ce da shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya fito yana rike da sandan shi, yana hanya zuwa masallacin harami. To ya saba al'adar shi da ya kai harami, to sai yana kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in annabi na harami ya zo ya zamna kusa da manzon Allah ya ji kowa ya yi wahayi ya sauka ko akwai wata aya shi ma ya koya. To manzon Allah ya yi bije da wayannan mutane, shi kuma gashi ya zo yana jin alamar cewa manzon Allah yana nan yana magana, sai yana kuwan kira, ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah, ya kai annabi Muhammad ka zo ka sanar da ni abinda Allah ya sanar da kai. To manzo Allah ya yi busy da wa'annan, wanga shi ya riga ya zama musulmi, ka lura ko? Sai sa yanzu gannan a rabu da wanda ake son a jawo su a komo kuma za a ji da shi kuma bisa kan ba wani abu sabuwa illa irin firan da aka saba. Sai annabi ya fi su wa'annan mutane ya yi busy da su. To shi kuma makafu ne, bai gani, bai san situation da annabi sallallahu alaihi wasallam ke ciki ba, yana ta kwaba wa manzon Allah kira, hal abin yayi kamar dai kosawa ya shigo ciki. Manzo Allah sai ya dama fuska ya juyo ya duba hakan ganga halin da nake cikin ga, tunda ka ji ka kira daya biyu ka ga shiru, kai ma ya kamata ka yi rustic ko ba haka ba, Hausan kuma Netherlands na shigo a ciki ya kamata ka saulara mini. To shine Allah ya saukar da abasa wa tawalla, cewa ya dama fuska ya ba da baya, an ja'ahul a'ma, wadun makafo ya zo yana kiransa. Wa ma yudrika, me ya sanar da kai la'allahu yazakka, watakila shi ne wanda zai zama mai salki salkakakken da zai karbi abin da ka zo da shi. Wa ma alaika Allah yazakka, wa ma yudrika la'allahu yazakka, aw yazakkaru, ko kuma zai wa'azantu fatanfa'ahu zikira. Amma man istagna, amma kaga wayan da suka wadatu ga barin yin imani, fa anta anahum taraha, kai kafi damuwa, kana karkata, kana yin magana. Wa ma alaika Allah ya zaka, idan ba su yi imani ba dole ne kanka ba, tun da wanga ya karbi ji da shi. Kun lura da magana? Wannan magana wayansu malamai sun ce bai dace ba idan an nuna halayen manzon Allah a ce annabi ne ya yi makafo irin wannan hali. In ka dubi ayoyin da suka sifata annabi Muhammad da irin tabi'o'insa, a ce wai makafo ya zo yana kira ya dama huska ya yi
suka ce baya dacewa, ya ishe ka aya guda daya wa innaka ala khulqin azim. Allah ya manzo Allah wannan shaida. Sa'an nan kuma suka ce da annabi ake shi a ce abasta wata wallaita, amma an ce abasa wata walla, ya dama fuska ya bada baya. Alhaji wanda yana girgiza kai ya tono fitina, na san inda za shi ya sa ya kawo magana. Kuna ji da kyau, an ce ya dama fuska ya bada baya, me yasa yan masu ruwaya suke cewa kai to amma an sun karanta ayoyin muka je gaba mu karanta abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yadrika la'allahu yazakka. Hal yanzu dai ba fadi wane ne ba ko wa ma yadrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra amma man istagna fa anta alahu talaha. Kai annabi Muhammad yanzu wannan damiri da yazo da wa yake magana, wannan damiri yazo yanzu da wa yake magana, wa ma alaika Allah ya zakka, da wa ake magana? To idan da shi ake magana, shi je magana farkon da wa ake? To idan da shi ake, me yasa ba ce da shi a basta wata wallaita ba? Kuma malamai suka ce don girmama annabi Muhammad, saboda sifa ne da bai kamata a sifata shi da shi ba. Shi aka yi kamar wani ma ne ya yi shi kuro, kamar kai ne ka shigo ka zo ka ga babban mutum ya yi abin da ba kyau, ko ya shigo da takalmi shi nan ga ya taka kasa, kana kallo takalmin wanda ya yi ga takalmi babban, amma yaran ga kuma sun shigo mana dangane da takalmi shi ka share ka tuma gobe zai shigo ya zai yi. To amma an ka fesi shi direct ka aibata shi, me kake gani zai zo? Watakila kun gane magana, ina hope kun fahimci ne. Wannan shine magana. Sai sa amma ka san ada bangare suna da ra'ayi daban dangane da irin wayannan ababa. Sai sa irin wayannan rigima yana da yawa. Alhaji boy bar su futa mu futa, wanga abu mun shiga ciki mu ma mun ce ba haka bane, mun yawo mun komo baya ne. In ka ce da kyau wanga sohon karatu ne da na yi rigima kai shekara 30 da wani abu da ya wuce. Allah dai shine masani. Hadha billahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أراد بنا بسوء فاشغله في نفسه واجعل كيده في تدبيره. اللهم يسر أمورنا وحقق رجاءنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق ركابنا من النيران. اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.